Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka sani yau ma muna ɗauke da wani sabon fim kenan. Kamar dai da kuka sani a koda yaushe muna kawo muku fina-finai kuma kun sani cewa lokacin da tamu ta ƙware wajen kawo muku fina-finai na Indiya Hausa kenan. To abin da dai muke roƙo gare ka ɗan uwa, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel tamu mai albarka, to ka daure kai mana subscribing ka danna mana alamar ƙararrawa wanda za a sanar da kai da zarar mun saki sabon shiri. Mun gode. Sannan kuma ka danna mana alamar like domin like yana ba mu ƙwarin gwiwa. Kenan idan kuna danna mana like a kowane lokaci hakan ne zai sa mu ga cewa gaskiya abin da muke kawo muku yana burge ku. Amma idan kuka ƙyale mu haka ba ku yi mana like ba ku yi mana comment ko da a ce wani wuri mun yi wani kuskure ba ku yi mana comment ba, kun ga mu za mu yi tunanin cewa idan ba ku yi mana comment ba za mu yi tunanin cewa babu wata matsala a cikin bidiyon mu. Idan kuma ba ku yi mana liking da yawa ba za mu yi tunanin cewa bidiyon da muke kawo muku wato ba su burge ku ba kenan insha Allah. Amma idan kuna yi mana liking kuna yi mana comment kenan muna tunanin cewa duka abin da muke kawowa yana burge ku sosai. Kamar yacce aka saba dai a kullum muna ce muku makullan sirrin guda takwas ne muke aza a kan kowane bidiyo namu, kuma sannan ba mu hidin su muna ajiye su wato a saman poster bidiyo kenan don mutum ya kalla da kanshi. Da yawa suna cewa idan muka hiɗi wani waje muna yin kuskure wajen kawo muku wato fina-finai kenan. To amma insha Allah ɗan uwa ba mu hiɗi ba, amma dai ai mun rubuta gaban poster kuma a gaban idanunka ne za ka ganin su suna wucewa ɗaya bayan ɗaya. Kenan idan ma ba ka iya riƙewa cikin kanka za ka iya samo takarda da biro ko kuma ka nemo wato wata waya ko da ƙarama ce kana ɗauka da zarar ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe ka ga wannan makullan sirri guda takwas kenan. To da ka riƙe wannan makullan sirri guda takwas abin da za ka yi sai ka zo wato ka nemi sunan fim kenan. To da ka zo wannan suna na fim shi za ka taɓa, da zarar ka taɓa sunan fim zai juya da kai zuwa wato idan zai juya da kai zuwa wato a ƙasan description kenan. Inda kun san a koda yaushe ƙasan description nan ne muke ajiye muku wato link ɗin kallon bidiyon. To kuma a saman link ɗin bidiyon za ku ga mun rubutu cewa wannan shi ne link ɗin kallon bidiyon kenan. Idan kuka ga wani bulan rubutu wanda ba mu rubuta cewa wannan shi ne link ɗin kallon bidiyon ba shi bane ba na link ɗin kallon bidiyon. Sannan kuma da akwai group na WhatsApp wanda muke tura fina-finai a cikinsa kowace rana. Ga mai buƙata muna ajiye lambobin mu a saman description da kuma wato ƙasan poster bidiyo sai mutum ya mana magana domin a saka shi a cikin wannan group na WhatsApp. Za mu gaya maka ko nawa ake biya da zarar ka yi mana magana. Tsawon wata guda ake biya kuɗi wanda ba a saka makullan sirri a cikin shi. To mu koma kan bidiyon, da zarar ka taɓa wato wannan wannan link na bidiyo bula kenan to zai wuce da kai inda za ka saka makullan sirri kenan. Da ka zo inda za ka saka makullan sirri sannan kuma ina so in ƙara tunatar da ku akwai ‘yan uwa masu cewa suna sauko bidiyo ta Google Chrome yana ɓacewa. To ɗan uwa abin da muke so da kai in ka zo da ka taɓa link wannan na bidiyo kafin ka saka makullin sirri abin da za ka yi za ka ga wasu ‘yan ɗassa guda uku jere da can sama, to za ka taɓa su za ka gano wuri inda anka rubuta Google Chrome, to sai ka danna izuwa wannan Google Chrome da zarar ka juya wayarka ta koma a cikin Google. Da zarar ka maida wato ka koma a cikin Google Chrome kenan za ka sauke bidiyo kenan. Da zarar ka saka wannan makullan sirri guda takwas wanda muka faɗa maka kenan ɗan uwa, sai ka nemi wata alama ta OK kenan. Wannan alama ta OK da zarar ka danna ta insha Allah zai wuce da kai a poster bidiyon. Abu na farko da za ka fara gani za ka ga sunan bidiyo kenan. Za ka ga sunan bidiyon a rubuce a sama, sannan sai ka ga poster. A ƙasan poster za ka ga wani wuri inda mun kai rubutu bula mun ka rubuta downloading now ko kuma a wani lokaci za ka ga mun rubuta sauke a nan. To wannan wuri da ka ga wannan rubutu shi ne za ka danna domin sauke wato shi fim a cikin wayarka. A kowace channel ka je idan ka tsaya ka lura za ka ga tsarin kusan kala ɗaya ne, kawai bambancin dai daga wato saka makullan sirri ne ɗan uwa. Ɗan uwa kar ku manta sannan wannan bidiyo ya burge ka da Allah kar ku manta ku yi masa like, ku yi sharing ɗinsa zuwa wasu group yadda ‘yan uwa da abokan arziki wasu za su gani su ma su amfana kenan. Kar ku manta da zancen group na WhatsApp kenan muna faɗa muku a koda yaushe ƙofa a buɗe take dukkan lokacin da ka zo insha Allahu da zarar ka yi mana magana ka ce mana kana buƙatar group za mu gaya maka ko nawa za ka biya sai a saka ka a cikin group ɗin insha Allahu. Kuma sannan kar ku manta da subscribing ku danna mana alamar ƙararrawa da a sanar da ku.